cika. Allah ciya guda. Da sauri. Idada a haɗa shi da takwas-kwas ne ba ka shi daga takwas. Farau! Banza mahaukaci Allah isa jika. Ya saci biredin a banza kenan? A to ni ma ai na gane. Tun da haka ke yi ni ma ai barin canja shiga. Ni ma zan saci biredin kuwa. Yawwa. Ba dai na gani aka yi wa mai shayi ba. Ai ni ma mai shayi sai ka gaji da ni ka shiga uku. Ka gaje kowa ya gani nan. Kowa ya gani ya gama hukaci. Farau! Wai daman duk wannan gudun da muke akan biredin nan ne ya kwanan mu uku muna gudu. Kai na duk uban Allah ka nemi sana'a. Duk uban da ya ce zai zauna cin banza na rantse da Allah banza za ta ci. Ta je cin banza ban ci banza ba ni ta ci ni. Me kace? Ah, na ce Allah ya hanya. Wa. Da ka ji buhu.